danna subscribe Jibril B Umar TV. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jiki magayi kashi na 6. Kar ku manta ku danna subscribe ku latsa alamar kararrawa. Abubakar ya kama hanya yana tafiya shi kadai a cikin daji. Tunda ya fita kuwa bai haɗu da kowa ba, sai wani mutum a bayan gari. Mutumin ya ce masa, wannan mutumin ina zaka cikin wannan gungurmin dajin? Kai kadai sai doki da wannan kaya. Haka ga kanan a sarari baka tsoron hatsari? Dama dai kai bako ne baka san wannan hanyar ba. Abubakar ya kada baki ya ce masa zani sanga ne. Sai mutumin ya ce lallai wannan mutumin da wargi kake, amma ban san shirin ka ba, je ka Allah ya fishe ka lafiya. Tun daga nan dai Abubakar ya ci gaba da tafiya yana jin lafi. Yana ta tafiya har rana ta take yana dai ta yi. Har shi da dokinsa suka tafke don yunwa da tsanani, ga kishirwa kuwa mai tsananin gaske. A nan ya cije suka isa wani babban rafi mai kuzuzzubu da gyar. Da zuwansa sai sauka ya kwance sirdin dokinsa, ya ɗebi yan kayansa ya kai inuwa, ya ja dokin ya gangara da shi ya sha ruwa ya yi wanka. Sannan ya ja shi tudu ya yi masa tarnaki yana cin ciyawa. Shi kuwa ya gangara cikin rafi ya ɗebo ruwa ya hayo sama. Daga nan ya nemi inuwa ya zauna ya fito da ɗan guzurinsa yana ci. Babu zato babu tsammani ya duba bayansa sai hango mutum biyu suna zuwa. Kowanne daga cikinsu yana rike da kwari da baka, sannan ga kibo, sannan an tsare guda ɗaya an rike a hannu. Ya ga gaba ɗaya sun nufo kansa, shi dai a lokacin zaune yake amma saboda tsoro tamkar ya mutu. Da zuwan su kuwa sai ɗaya ya yi sallama. Abubakar ya amsa da rawan jiki. Barawon ya ce kai ina zaka? Ya ce masa sanga zani. Kai bako ne baka taɓa bin wannan hanyar ba? Ya ce ma ni tunda nake ban taɓa zuwa ƙasar nan ba. Sai da barawon ya ce da dan uwansa kai wani irin mutumin banza ne, mun zo mu yi hira ne, mu yi abin da ya kawo mu kama hanya mu tafi. Barawon ya ce kai da ranka da kayanka ka zaɓi na zaɓa. Abubakar ya ce na zaɓi raina. Ya ce wa Abubakar tube riga da wandon da ke jikinka ka ɗaura bisa kayan nan naka. Sai dai ya kama hanya ya tafi garin ya kwanto doki. Doki kuwa da ya gaba ubangidansa bane ya ringa harbe-harbe da cije-cije. Sai barawon ya ce masa kai zo mana, kana gani dokin ka sai cije ne. Sai Abubakar ya yanka a guje ya kama doki ya daura sirdi, ya hau doki ya kama hanya daga shi sai bante. Da dai suka ga ya sari tafiya sai ɗaya ya ce tsaya nan. Abubakar ya tsaya ce ko daga kafa bai yi ba. Zuwan dan fashin a gare shi kuwa sai kafe shi da mari. Abubakar ya kife kasa ya zare wuka ya ɗefe masa rabin kunne. Abubakar yana nan kunce sai kururuwa yake yi ga zafin marin da aka yi masa. Gashi kuwa an yanke masa kunne, gashi sun illata shi sannan sun kwace dukkan kayansa. Da jimawa can sai farfado ya ja jiki yana birgima. Ya kama hanya ya yi ta tafiya har la'asar bai gamu da kowa ba. Tafiya ta yi nisa babu ko wanda ya cin masa. Sai can da la'asar sanya-sanya sai ji maganar mutane suna zuwa a bayansa, tsammaninsa waɗansu 'yan fushi ne. Sai shige daji kaɗan ya rabuke a jikin bishiya. Shi masu jakuna ne suke zuwa. Da ya ga haka sai fito zauna a gefen hanya. Da suka zo sai suka ce mar kai me ya same ka? Ya ce musu daga yale na fito za ni sanga, amma 'yan fushi suka tare ni a hanya, sun kwace min duk abin da nake da shi, gashiyar kunne ma suka datse min. Da suka ji bayaninsa suka ce lallai haka ne, gama mun ga alama a hanya. Suka yi masa juyayi, wani daga cikinsu ya kawo 'yar taguwa ya bashi. Suka ɗaura shi akan jaki suka kai shi wani gari suka wuce. Rannan ya rasa gurin sauka ya kwana da yunwa a kasuwa. Da gari ya waye babu abin karin kumallo. Daga nan ya kama bara, duk wanda ya gani ya ce masa don Allah a bani sadaka. Kwana da kwanaki yana kwana a kasuwa. Rannan sai wani mutum ya ganshi ya tambaye shi daga ina ka fito. Ya gaya masa dukkan hadarin da ya same shi. Mutumin sai ya ji tausayinsa ya karbe shi ya kai shi gida har ya huta ƙarfinsa ya komo. Da ya yan kwanaki ya huta sarai. Rannan sai ya bashi guzuri. Suka yi sallama ya damƙi hanya. Kwance tashi yana tafiya har ya kai wani gari ana ce masa Rimi da daidai Lisha. Ya nemi masauki ko ina ya je sai a kore shi. Da ya dai babu wurin kwana sai tafi kasuwan garin ya nemi rumfa ya shiga ya kwanta. Nan take bacci ya ɗebe shi saboda gajiya. To masu sauraro za mu dakata a nan sai mun haɗu da ku a kashi na